أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا. خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه ولا يخفى عليه في الكون خافية
البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرج للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد فيا همة الإسلام وحراس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a farfajiyar gidan Alhaji Sahabi Umar. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara ƙarfafa shi. Alhaji Sahabi Umar kamar yadda kuka sani shine sarkin Hausawan Safale a can in ka gangara ka shiga Niger Delta. Mun taba kai ziyara ta aiki da shugaban kungiya na kasa Sheikh Abdullahi Balalau wanda shi ya jagoranci wa'azi da aka gabatar jiya da dare a wayannan jihohi na Niger Delta. Mun ga irin aikace aikacen alkhairi da shi Alhaji Sahabi yake wa musulunci. Ba a can aikace aikacen sana alkhairi suka takaita ba, kamar yadda nake ambata mun ga aikace aikace na alkhairi da wannan bawan Allah yake gabatarwa tun daga kanta makanta man masallatai na Juma'a da ake ginawa zuwa makarantu na wato Islamiyya domin karantar da al'umma addini. Maluma da muke turawa domin su gabatar da tafsiri a Niger Delta a nan Safale wannan bawan Allah shi yake daukan dawainiyar su gaba daya a Ramadan, kuma a nan gida idan aka ambaci shi garkuwan kalgo an san irin aikace aikace da yake wa musulunci. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa duk da dimbin ayyuka da suke gaban mu jiya mun taso ne daga jamhuriyar Niger ba ma daga cikin gida Najeriya muka taso ba domin mu ga mun zo mun halarci wannan taro saboda ƙara jaddada zumunci da kuma ƙara ƙarfafa masa gwiwa wajen gudanar da ayyukan addini. Wannan aure da aka yi muna addu'a Allah ya sa wa auren albarka. Ita amarya muna addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara wa rayuwarta albarka kuma ya zaunar da ita lafiya da mai gidanta. Shi ma ango Ridwan muna addu'a Allah madaukakin sarki ya bude masa kofofi na halal sannan ya bashi ikon ci gaba da ba wannan baiwar Allah tarbiya yadda za a yi rayuwar aure irin ta addinin musulunci wato a gudu tare a tsira tare a ranar tashin alkiyama. Allah ta'ala ya samu dace. Ba dogon wa'azi zan yi sosai ba, na san tun dazu maluma suna gabatar da wa'azi ya kamata a ce na shigo tun dazu. To amma kasancewar muna tare da shugaban kungiya na kasa kuma akwai bukatar shi yanzu ya kama hanya domin ya wuce zuwa Abuja. Akwai wasu 'yan daure-daure da suka shafi aikace-aikace na kungiya da sai mun kammala kamin na taso.
muna addu'a shi Allah ya tsare shi ya kai shi lafiya. Akwai kyauta ta girmamawa da daliban wannan makaranta suka yi mashi, na karba a madadin sa kuma na isar masa yace a muku godiya da addu'a da fatan alkhairi. To amma cikin dan lokacin da muke da shi akwai wata mas'ala muhimmiya da nake ga ya kamata mu tattauna ta, wace mas'ala ce muhimmiya. Duk lokacin da mutum ya yi aure ko mace aka aurar da ita, dattawa idan sun zo taya ango murna ba congratulations suke mashi ba, sai kaji sun ce ashe an samu karuwa ta aure. Idan ya ce eh, sai su ce to Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. Idan sun gama cewa Allah ya sa albarka, sai su ce to abun kuma sai haƙuri. Ko ba haka ake faɗa ba? Ita ma amarya idan aka zo yi mata congratulations, oh ashe wance kuma yanzu ta girma, eh ta girma, an shiga ƙwarriyar girma, eh an shiga ƙwarriyar girma. To Allah ya albarka, Allah ya sa gidanta ne, Allah ya sa, Allah ya sa. Idan aka gama Allah ya sa, Allah ya sa, sai kaji an ce to abun fa sai haƙuri. To ango da amarya yayin da ake ba su haƙurin nan su mamaki suke yi. Shi ango yana ga yarinyar da yake so kaman ya fada rijiya, ya kai goro ya kai mari, Allah ya taimake shi ya yi winning ya ci zabe. Yau gashi har an inaugurated ɗinsa, sunansa ango. Shi gani yake abinda kawai ya kamata yi a taya shi murna, ba wai a zo ana ba shi haƙuri ba. Shi yana ga ajanda ba ta haƙuri ba ce, ajanda ce ta tsalle da murna da doki. Ita ma amarya tana ganin mijin da take so ne aka bata, kuma gashi an yi aure an sha walima, abubuwa sun tafi daidai. Na'am, wanda da kamin ta samu daman ganinsa ba koyaushe ba. Idan yawo mata text ko ya bugo mata waya, ta ji zuciyarta ta cika da farin ciki. Yau tana ganin gashi Allah ya kawo lokacin da ma za su je su zauna abunsu tare, babu wanda zai kawo musu matsala ko ya kawo musu tsalle cikin jumping. Saboda haka ita ma ta jefa ta cafke. To ita gani take a daidai wannan gaba, ba haƙuri ya kamata a bata ba. Abin da ya kamata a yi a taya ta murna. Ina fata an fahimci wannan. To lalle wannan haƙuri da ake bayarwa yana da amfani ƙwarai da gaske. Zaman aure ba ma zaman aure kawai ba, rayuwa gaba ɗayan ta a addinin musulunci haƙuri take bukata. Da wannan ne naga yana da muhimmanci wannan ajanda ta haƙuri mu tattauna ta a wannan wuri cikin takaitaccen lokacin da muke da shi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Farko dai shi haƙuri siffa ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kuna karanta ayoyi na Alƙur'ani mai girma, za ku ga ayoyi barkatai da sun fi shurin masaki yawa. Allah madaukin sarki yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi haƙuri. Ayoyi suna nan, wani wurin ya ce masa isbir, wani wurin ya ce masa wasbir, wani wurin ya ce masa fasbir. Duk dai ma'ana ɗaya ne, shine yayi me, yayi haƙuri. Allah rama cikin wayannan ayoyi duk wacce ka tuno ba mu guda ɗaya. Fasbir sabran jamila, فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم. الله أكبر. الله أكبر. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. وين آيوي دا الله مدوكين سر كيكي چوا النبي اسبر كو يچه فاسبر كو يچه واسبر ونور ما أسفن تحقولين أچه صبرا جميلا دوانا حقور ترواتي الله يكي وا النبي محمد sallallahu alaihi wasallam. Annabi sarkin haƙuri, shugaban masu haƙuri a duniya gaba daya. Amma Allah yake ƙara ce masa kai me, kai haƙuri. Wannan shi zai nuna muku girman haƙuri a wajen Allah madaukakin sarki. Annabin da aka fasa ƙirjinsa, aka cire zuciyarsa, aka tsaga ta, aka cire rabon shedan daga zuciyar, aka wanke ta,
da sinadari na musamman wanda aka dauko daga aljanna sannan aka sake maida masa zuciyar yadda zuciyar ba za ta yi hasada ba ba za ta yi nunkufurci ba ba za ta yi kiyayya ba ba za ta yi gaba mara kan gado mara tsari ba ta addini ba ba za ta yi girman kai ba duk wani rabon shedan da ke cikin zuciyar an cire an wanke ta ta koma faraƙal aka sake maida masa ita amma duk da haka Allah yana ce masa yayi me yayi hakuri annabin da a tarihin duniya ba taba ganin mai hakurin sa ba ya zaki ki gane a tarihin duniya ba taba mai hakuri kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba lokacin da za a je gazwatu zatir riqa wani yaki ne da sahabbai sun sha wahala a zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an zo an samu wani rafi ana hutawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance a karkashin wata inuwa ta bishiyar kurna yana bacci wani kafiri ya lallabo yazo zai kashe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dauki takobi ya zunguri annabi da shi manzon Allah ya farka ya kalli annabi ya ce man yunajjika min sayfi haza waye sai ya tsallakar da kai daga wannan takobin nawa ya hana takobin nan nawa ya sha jininka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bude ido ga kafiri da takobi tsirara a tsaye akan shi shi kadai ba kowa akwai sa wanda zai kawo agaji amma akwai wani a kusa shine wa shine Allah madaukakin sarki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace Allah yace Allah shine wanda zai kawo mun agaji shine wanda zai tsare ni annabi na fadin wannan kalma zaka dauka wayar wutar lantarki ne aka dadara wannan kafiri jikinsa ya daurawa takobin ya kubuce ya fadi kasa bayan takobin ya fadi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dauki takobin a cikin natsuwa ya kalli wannan kafiri yace idan faman yunajjika min sayfika haza yace kai kuma ga yamin waye sai hana in sare kanka a halin yanzu falamma ra'a hadhal arabiyyu sayfal maslula yatalaulau fi yadi muhammadin sallallahu alaihi wasallam yayin da wannan balaraben kauye yaga wannan takobi tsirala yana walqiya a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ja'ala yaltamisu minhu alafwa wa yaqulu ya muhammad anta karim wa ibnu karim wa anta la ta'khudh bil athar da yaga wannan takobi yana walqiya a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi zai sare kansa sai kuma ya dawo yana bada hakuri yana ya rasulullah kai hakuri ka san kai mutumin kirki ne babanka mutumin kirki ne baka taba ramuwar gayya a rayuwarka ba na san ba zaka fara a kaina ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ah ka zo ka kashe ni kuma kai baka so a kashe ka yace eh annabi yace to ka musulunta wannan kafir yace ah ba zan musulunta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace to ya kake so a yi yace kace ka yafe min in yi tahiyata manzon Allah yace na yahe maka ita tahiyarka wannan kafir ya kama hanya ya dauka annabi zai sa a biyo shi a baya a kashe shi yaga har ya isa gida babu wanda ya biyo shi ya gane cewa lallai babu shakka wannan yafiya da annabi ya masa yafiya ce da gaske mutanansa sai suka tambaye shi suka ce daga ina ka fito budar bakin wannan kafiri sai ya ce ji'tu min indi khairin nas na fito daga wajen mutumin da yafi kowa alheri a duniya aka ce wa kenan yace muhammadu aka ce muhammadu ne yafi kowa alheri a duniya lallai kafircinka ya fara rauni ka raba kafa yace ba ma raba kafa ne ba duka kafafun na hada su na koma wajen annabi ya jiyo zan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ashhadu allah ilaha illallah wa annaka rasulullah na shaida ba abun bautawa da gaskiya sai Allah kuma kai manzon Allah ne dan Allah ya tambaye ku a tarihin duniya akwai mai irin wannan hakurin babu mai irin wannan hakuri sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba a taba bata masa rai aka fusatar da shi ba saboda hakurin sa in kika ga ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baci ba shi aka sabawa ba a an saba dokar Allah ne illa an tunta haka hurmatullah sai dai idan dokar Allah aka saba a lokacin ne zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fushi Aisha radiyallahu anha tace man taqama li nafsihi qaddu bai taba yin ramuwar gayya dan kansa ba sai dai idan dokar Allah madaukin sarki aka taka wannan shine annabi mu farin jakada wanda Allah madaukin sarki ya turo domin ya jagorance mu duk da wannan dabi'a tashi amma sai gashi ana ce masa yayi hakuri kafiran makka sun koro shi daga makka an kashe mutanansa an mara sharri an shake shi an zuba mai najasa yana sallah an zuba kaya akan kofa ba abin da ba a yi mishi ba akwai wani bayahude shi bai da aikin yi kullun sai ya zo da asusu ba kamin annabi ya fito zuwa masallaci sallah asuba
sai ya tsuguna kofar gidan manzon Allah ya shirga kashi a wurin. Wai me yasa? Domin annabi in zai je masallaci ya taka saboda tsabar gaba ta bai Yahudi. Manzon Allah in ya zo sai ya zagaya, sai ya sa a kwashi a gyara wurin. Annabi ya san bai Yahudin amma bai taba yi wa Yahudin magana ba. Ran nan sai bai Yahudin ya kwanta bai da lafiya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗebi sahabbai ce ku zo mu je mu gaida shi. Bai Yahudin yana zaune sai ya ga ce ga annabi da sahabbai sun zo gaida kai. Bai Yahudin sai jikinsa ya sanyi. Annabi ya ce ya jiki? Bai Yahudin ya ce jiki da sauki. Ya ce wallahi na shiga damuwa domin ɗan ziyarar nan da ka saba kai mana da tsakar dare yau kwana uku ban ga ka kawo ba. Shine wace ziyara ce yake kawowa da tsakar dare a kofar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan ta sa kunya ta kama wannan bai Yahudin ya zama sanadiyar shiga sa addinin musulunci. Wannan shine annabi sarki hakuri, amma Allah yake ce masa kai hakuri. Anas dan Malik yace na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima tsawon shekaru, amma dai da rana daya annabi bai taba ce min dan me yasa ka aikata kaza ba. Annabi bai taba gaya mishi haka ba, saboda hakuri irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kyakkyawar dabi'a ta Anas. Aisha radiyallahu anha tace annabi bai taba dukan dabba da hannunsa ba, bai taba dukan mace da hannunsa ba. In kaga annabi ya daga hannu zai yi duka, to a fagen daga ne kafirai sun zara takobi, a lokacin ne annabi yake daga hannu. Amma annabi ya daga hannu ya daki mace bai taba ba, annabi ya daga hannu ya daki dabba bai taba ba, saboda hakurinsa. To mu yanzu an ce a nemi masu irin wannan hakuri, ai ba su da yawa, ba za ma ka samu ba. Akwai wanda in zai kwada matarsa da mari ma sai yayi bismillah, wai da sunan Allah mai rahama mai jin kai zai kwada ta da mari. Wani idan ya hau matarsa da duka zai mata jina-jina, in an dauko rigar sai ka dauka akuya aka yanka a cikin rigar, saboda tsabar kaushin hali da bakin hali. Wani ƴaƴansa da matarsa su rasa yadda za su zauna da shi, wata saboda mugun halinta ƴaƴanta ma sun tsane ta, saboda hakuri misƙalin zarratin ba ta da shi. Kai akwai wacce zaka ji ana cewa ki hakuri, tana name ana ki hakuri, tana kai ku saurara ku ji ni haka Allah yi ni ban da hakuri ko misƙalin zarratin, in aka taba ni dole ai bala'i. Yanzu kina so ki ga mana ke ƴar wutace original not photo sarkobi. Domin hakuri, hakuri siffa ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuri shine abinda idan kai Allah madaukin sarki idan zai baka lada, ba a lissafa lada, ba a kirgawa, sai dai a kamfato a baka. Allah madaukin sarki yace innama yuwaffas sabiruna ajrahu, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah madaukin sarki yace innama yuwaffas sabirun, abun sani kawai masu hakuri ana cika musu ladar su ne bighairi hisabin, ba tare da lissafi ba, ba tare da kirgawa ba. Ladar kamfatowa ake yi a basu, inji Allah madaukin sarki. Banda mai hakuri babu wanda yake samun wannan garabasar. Ba anan fa'idar hakuri ta kare ba. Idan kina son ki shiga aljanna a cikin sauki, to abinda ake bukata ki hakuri. Qur'ani mai girma yace wallazina sabaru ibtiga a wajhi rabbihim wa aqamu salata, wallazina sabaru ibtiga a wajhi rabbihim wa aqamu salata wa anfaqu وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً وَيَدْرَءُونَ بِالْحَسَنَةِ السَّيِّئَةَ نعم أُولَئِكَ لَهُمْ عُقْبَى الدَّارِ. مَنَ هِيَ عُقْبَى الدَّارِ؟ جَنَّاتُ عَدْنٍ يَدْخُلُونَهَا وَمَنْ صَلَحَ مِنْ آبَائِهِمْ وَأَزْوَاجِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ وَالْمَلَائِكَةُ يَدْخُلُونَ عَلَيْهِمْ مِنْ كُلِّ بَابٍ. مي اكا سيدي سو سلامٌ عَلَيْكُمْ بِمَا صَبَرْتُمْ فَنِعْمَ عُقْبَى الدَّارِ. سو صلى كاغا بان الابرار يشربون من كاس إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. من أين كافور؟ عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. مسكه والله يباس على رب. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. سنة
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا wato in kina son shiga aljanna cikin sauki kamar hakuri gangan ki rike shi wallahi mata da yawa sun dauka wai hakuri rashin zuciya ne za ka ga mace a gidan miji miji na dan mata abinda ba daidai ba tana hakuri kishi yana dan mata abinda ba daidai ba tana hakuri idan kawa ta zo maimakon ta karfafa mata gwiwa cewa lalle wance ki gode wa Allah Allah ya baki zuciya mai hakuri ita ce zuciyar da musulunci yake so dabi'a ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to idan kawa ta zo ita ba abinda za ta yi ba kenan ita abinda za ta yi iya kokarinta ta nuna wannan baiwar Allah shine ta tsaya ta kwaci yancinta yo billahi lazi ke kike kalewa wace ce kishiya to da me tafi ki ta kaka ai wannan rashin zuciya ne to shikenan zauna nan ke sarkin hakuri to ke sunan ki shedan ke kike zo kina bada wannan shawara ai abinda ya kamata kiki yaba mata ki sa mata albarka ki mata fatan alkhairi amma wai yanzu abinda kike nuna mata Allah ba zai iya kare ta ba Allah ba zai iya tsare ta ba babu ladar da Allah zai bata ta tashi ta yi bala'i ta kwaci yancinta ta kwaci haƙinta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana tare da sayyidina Abubakar radiyallahu anhu nan take sai ga kafirai sun zo suna zagin sayyidina Abubakar wani kafiri yana fada wa sayyidina Abubakar bakan magana sayyidina Abubakar ya ta hakuri kafirin nan ya kara ya ci gaba sayyidina Abubakar ya hakuri kafirin nan ya sake karawa sayyidina Abubakar ya gagara daurewa sai ya mike sai ya bashi ansa sau daya yana bashi ansa sau daya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi kama hanya zai tafiye shi wannan sayyidina Abubakar ya duba ga annabi ya tafi ya bashi ya biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya rasulullahi ya zaka tafi ka barni kana ganin kafirin nan sai da yemun daya na shanye ya kara na hade ya kara na hade ya sake karawa a lokacin da an sa masa guda daya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ba saboda kai na bar wurin ba abinda yasa na bar wurin san da yayi maka na farko kai hakuri sai Allah ya sauko da mala'iku idan ya zage ka sau daya mala'ikun su la'ance shi su kwashe masa albarka su yi maka addu'a da fatan alkhairi idan ya kara zagin ka na biyu mala'ikun su rama maka su la'ance shi kai kuma su roka maka gafara da aljanna a wajen Allah ya kara kana maida martani da kanka nan take wayannan mala'iku sai suka ce to ashe zai iya tsare kansa da kansa bari mu rabu da shi sai suka kama hanya suka tafiye su bayan sun tafi sai shedan ya zo wurin manzon Allah ya ce to bana tsayuwa wuri ɗaya da shedan shi yasa na tattare na waina wani bar wurin saboda shedan ya riga ya zo to kin ga ashe wannan hakuri da take yi akwai mala'iku tare da ita suna mata addu'a suna mata fatan alkhairi miji ya mata ba daidai ba tayi hakuri saboda mijin tayi hakuri ba dan shi tayi ba tayi dan Allah ne kishi ya ta mata abinda ba daidai ba tayi hakuri saboda ita tayi hakuri a ba ta son mai gida hankalin sa ya tashi ba ta son gida ya rikice mai gida ya shiga halin kakanikai ba ta son a dauke hankalin mai gida daga abubuwan da yasa gaba muhimmai ya zama yanzu ya koma aikin shi shine warware matsala a cikin gida wannan ne dalilin da yasa tayi hakurin domin Allah ya bata lada wata kila sanadiyar wannan hakuri da tayi da abokiyar zama hakuri da tayi da uwar miji hakuri da tayi da baban miji hakuri da tayi da matsalar kishiya hakuri da tayi da matsalar yan uwan miji da dangin su hakuri da tayi da matsalar dangin kishiya da yan uwanta hakuri da tayi da bambanci da mai gida ya nuna a cikin gida albarkar wannan hakuri da tayi Allah yana iya bata da mahaddacin alkurani kamar Alarama Ahmad Suleiman Ibrahim ta samu riba ko bata samu riba ba tana lahira yana shirga mata addu'a daga can Allah ya ce ta zarce zuwa aljanna tana yi wa sanadiyar wannan hakuri macizai da kunamu da da za a zuba mata a cikin kabari saboda wani laifin da ta tsokani Allah da shi Allah ya fushi da ita Allah ya ce albarkacin wannan hakuri da ta yi na yaye mata a kawo mata darduma daga gidan aljanna carpet da security light da split air condition daga gidan aljanna yadda za ta kwanta cikin kabari ta yi baccin da ya kamata amma kai kin zo kina nuna mata ta dauki mataki ai ragganci ne
ai sakarci ne, ai wawanci ne, ai rashin dabara ne. To mun ji ke kina da dabara, ke ba sakara bace, ke kina da wayo, amma sunan wayenki wayan zuwa wuta, ba wayan zuwa aljanna ba. Dan Qur'ani cewa wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur. Wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur. Allah ya ce wanda za a yi mashi ba daidai ba amma yayi hakuri, bayan yayi hakuri ya ce ya yafe ya gafarta. Allah ya ce wannan yana daga cikin manyan lamuran addini. Ashe ba kya so ki shigar record a wajen Allah madaukin sarki, kina cikin mata masu daraja wayanda suke riko da manyan lamuran addini, Allah ka gafarta mana. A waccan aya da Allah ranma ya karanta, Allah ya ce wallazina sabaru ibtiga a wajhi rabbihim, wayanda suke hakuri ba dan suna tsoro ba, suke hakuri ba dan sun rasa yadda zasu rama ba, suke hakuri ba domin ba yadda suka iya ba. In suna son daukan mataki zasu iya dauka, in suna so su rama zasu iya, in rashin mutuncin ne su ma sun san yadda ake yi, idan shegantaka ce sun san yadda za a yi da suna so su yi. Amma sai suka yi hakuri ba dan tsoro ba, dan me suka yi? Allah ya ce ibtiga a wajhi rabbihim, sun yi ne domin neman yardar ubangijinsu. Wa aqamus salata, suka tsaye da sallah. Wa anfaqu, sannan suka ciyar. Mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta su da shi. Sai Allah madaukin sarki ya ce wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, suka ciyar a boye sannan suka ciyar a bayyane. Allah ya ce wayadrauna bisayyi'atil hasana, idan aka musu mumuna. Wayadrauna bil hasanati bisayyi'atil hasana bil hasanati sayyi'a, idan aka yi musu mumuna maimakon su rama da mumuna sai su rama da abu mai kyau. Kin jefe ta da dutse, ita sai ta jefo miki fura. Ta rama da mai kyau ko bata rama da mai kyau ba? Na'am, kin jefe ta da dutse, ita sai ta jefo miki gwal. Wannan shine dabi'ar magabata. Imamu na Shafi'i wani yace Allah ya tsine maka albarka. Imamu na Shafi'i ya kalle shi yace kai kuma Allah ya maka albarka. A zauna lafiya ko ba zauna ba? Yace baka ji abin da na faɗa ba ne? Yace kai ma baka ji abin da na faɗa ba? Cewa ne Allah ya tsine maka albarka, yace ni ma cewa ne Allah ya maka albarka. Aka ce ya mutun yana tsine maka kai kana sa mishi albarka? Imamu na Shafi'i yace ai kowa yana yin kyauta da abin da yake da shi ne. Shi bai da albarka sai tsinuwa, to ya zai iya ibada ita? Ni ban da tsinuwar sai albarka, ina zan samu tsinuwar har in bada ita? Ashe kun ga a maka mumuna kai kayi mai kyau, wannan ɗabi'a ce ta manyan mutane, ɗabi'a ce ta kasaita, ɗabi'a ce ta girma, ɗabi'a ce ta daraja. Wannan shine wayo, wannan shine basira, wannan shine hankali, wannan shine sanin ciwon kai, wannan shi ake cewa zuciya ta gaskiya. Ba wai ki zama ƴan bala'i shine alamun wai ke jaruma bace. Rikici da tada zaune tsaye wannan ragganci ne. Hakuri da hadayewa shi ake cewa jaruntaka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace laysa shadid bisara walakin shadid man yamliku nafsahu indal ghadab. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ba gwanin kokowa ake cewa jarumi ba, ba wanda in an zo kokowa zai yi sama-sama da kato ya buga da kasa, shi ake cewa jarumi ba. Wannan ba shi ake cewa jarumi ba. Ya Rasulullah, wane ne jarumi? Ku saurari definition na jaruntaka daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah yace walakinna shadid, sai dai jarumi man yamliku nafsahu indal ghadab, shine wanda zai iya mallaka kansa a lokacin da yake cikin fushi. An fusatar da shi, an cinno masa bala'i, an kuntular da shi, amma duk da haka ya shanye ya hada ya murmushi, ta yi miki abin da ba daidai ba, ta miki rashin mutunci. Ki kalle ta ki girgiza kai ki dariya, tausayinta kike ji kin gama da ita, kin san akwai kiyama tana zuwa. Tausayinta kike kin gama da ita, kin san mala'iku sun rubuta. Tausayinta kike kin gama da ita, kin san ki riga ta wajen Allah. Wannan shi ake cewa jaruntaka, wannan shi ake cewa karfi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan ya samu nasara akan Quraishawa, an zo an yi fatahu Makka, ga su a gabansa, in ya ga dama zai iya cewa a yanka su gaba daya. Wayannan matsiyata da suka wahala da shi a wancan lokacin kafin su musulunta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli kafiran Makka yace to yau gashi na samu nasara akan ku, me za ku ce? Me kuke tsammani zan yi da ku yau? Kowa tsammani yake Annabi zai ce a yanka su gaba ɗaya ne. Amma buɗan bakin su sai suka ce khaira karim ibnu akhin karim, suka ce abinda muke tsammani za ka yi mana a yau shine alheri, domin dama alherin ka iya, kai mai daraja ne, kai jarumi ne, duk abinda maka za ka iya hakuri ka haɗe, kai dan uwa ne mai daraja. Yau ga waɗanda suke neman su kashe shi,
yau sun zo suna itirafi da bakin su cewa ba mai daraja a cikin su kamar sa. Manzon Allah yace izhabu fa antum tulaqa, ku tashi ku tahiyar ku, kowa ya samu yanci, babu wanda zan rama akan shi. Wannan ita ce zuciyar da ake so ki samu yake yar uwa musulma. Wayadrauna bil hasanati sayyi'ata, Allah yace ulaika lahum uqbad dar, wayannan su suke da akibar gida a ranar tashin alkiyama. Menene akibar gida? Allah yace jannati adanin yadkhuluna hawa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, aljanna wacce ake zama permanently. Aljanna wacce ake zama me permanently? A duniya akwai permanent? Babu permanent. Duniya da kika zauna a duniya, wata ran zaki tattara kayanki ki gaba, kan ma Allah ya saki mutu ki samu shekara 300 mu ga in zaki jin dadin duniyar. Zaki jin dadin duniyar? Ba zaki jin dadin duniyar ba a wannan lokaci. Kenan duniya akwai permanent? Ba permanent. Ina ake samun permanent? Shine a aljanna, anan ne ake samun permanent. Shi Allah yace jannatu adani, Allah yace yadkhulunaha, za su shiga. Wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, da nagartattu a cikin iyayensu da zuri'arsu da ainihin ma'auratansu. Me ke da dadi? Kiyama ta tsaya, amarya ki ganki gaki a aljanna, ga mai gida ango aljanna, ga baban ango aljanna, ga baban amarya aljanna, uwar ango aljanna, uwar amarya aljanna, ya pendo aljanna, ya kumbo aljanna, ya gwalgwal aljanna, ya gana aljanna, ya duk an yaye su, an yi aljanna da su. Akwai abin da yake da daraja kamar wannan? Allah yace abin da zai yi masu hakuri kenan a ranar tashin alkiyama. Allahumma ja'alna min as-sabirin, ya Allah ka sanya mu muna cikin masu hakuri. Allah ka bamu jurewa. Ba abin da ke bukatar hakuri kaman me? Kaman zaman aure, shi yafi komai bukatar hakuri. Yake yar uwa, malamai suka ce hakuri ya kasu kashi uku. Idan kika yi su, sakamakon ki aljanna. Shi yasa a waccan ayar Allah yace wajazahum bima sabaru, Allah ya saka ka musu saboda hakuri da suka yi. Me ya basu? Sai ya basu jannatan, sai ya basu aljanna, wa harira, da tufafi na alhariri. A nan duniya ba ka iya sayan zane mai tsada, amma kika yi hakuri. Kina kallon wasu mata na daura super wax, ke baki da hali, kika daura gogoshau, kika rungumi kaddara. Wata na sa super holland, wata na daura tulis, wata na daura aura, wata na daura zest, manya-manyan zanuwa masu tsada. Ke baki da hali, kika daura baccinki ya ja miki. Ba baccinki ya ja miki ba, Allah da ya kaddaro, kuma kika yi hakuri. To sanadiyar wannan hakuri da kika yi, ki yi hakuri ki je lahira. Allah zai baki tufafi na silk, wanda duk tufafin duniya ba mai tsada sa. Idan kika je lahira, annabi ya ce mu sanar da ke dan kwalin da zaki daura aka, gelan da zaki daura akan ki. Manzon Allah ya ce matar aljanna, wala nasifuha ala ra'siha khairun min ad-dunya wa ma fiha, gelan da matar aljanna ke dorawa akai, da za a sayar da dukiyar duniya gaba daya, ba za su iya sayan gelan matar aljanna ba. Ba kudin jihar Kebbi ba, ba gidaje da motocin Abuja ba, ba jiragen ruwa da gidaje a Lagos ba, ba dukiyar America ba, ba danyen mai da aka tara a Saudiya ba, ba gwalai-gwalai da aka tara a ainihin kasashen da ke takama da dukiyar gold ba. Duk dukiyar duniya a tara ta a sayar da, annabi ya ce ba ta iya biyan kudin gelan da matar aljanna ke dorawa akai. To idan ba zai iya biyan kudin gelan ba, zai iya biyan kudin takalman da ta saka? Zai iya sayan zanin da ta daura? Zai iya sayan dan kunnan da ta sa, wanda gold din da mata ke sawa aljanna? Annabi ya ce a cikin kowace sa'a daya gold din yana canja kala sau 80 saboda tsabar kansa, kasancewarsa gold na musamman. Ke yi hakuri. Idan Allah bai ba miji daman ya saya miki ba, kar ki daura wa kanki jaraba da bala'i sai kin sa dan kunnan gold. Ki saci kudin mai gida, ki lalubi aljihun mai gida, ki mai ƙarya ki karba, ki buga mai waya, ki ce yaro ba lafiya, kin san ƙarya kike lafiya shi kalau, a turo ki murkushe, ki zari taliya ki sayar, ki auni shinkafa ki tura. Wai ke da tsiya-tsiya, kin hada da adashe da kiwon akuya da wace shegantaka, duk dai a samu sai an sanya gol a dan kunne. Me yayi amfanin kin sa dan kunne ta hanyar haram da sarka ta hanyar haramu, a rataya miki sarka wuta a wuyar ranar tashin alkiyama? Me yayi fa'idar kin sa sarka da kudin satar miji, a je a sanya miki maciji ya zama shine sarka wuyanki a cikin kabari? Wani bala'i ya wuce wannan? Ki yi hakuri, ki ga me Allah madaukin sarki zai miki a ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. Wannan shine wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah madaukakin sarki ya saka ka musu saboda hakuri da suka yi. Me ya saka ka musu da shi? Shine ya basu aljanna, sannan ya basu me? Ya basu harira, wato tufafi irin na alhariri. Allah ka gafarta mana. Ya ku mata, idan kina tare da mai gida, kar ki dauka yadda kamin ai aure yake guda miki soyayya da kwalisa,
in ya miki test yace miki duk duniya ba wacce yake so kaman ke in babu ke ba zai rayu ba to karki dauka bayan kin zo gidan miji haka za a dore a yau da gobe aka ce wai an goye mari amarya kin san dai in ba yau da gobe ba yadda an go ke jaraba san amarya kaman ya mutu in ya kura mata ido bai iya kauda ido aka ce ya mare ta yau da gobe ta haifar ko bata haifar ba to yau da gobe babu abin da bata haifarwa ki dauka cewa zaman da kike yi a gidan miji ibada ne duk lokacin da kika ga abin da baki ji dadi ba abin da zaki ki yi hakuri in kin ga abin da baki ji dadi ba ki yi hakuri wata rana zai zo ya wuce idan an shiga halin talauci a gidan babu abin da za a ci a'a ai akwai lokacin da zaka ga mai gida yana da hali yana da wadata wata rin ya kare hannun da ya kirga riba wata ran zai kirga me zai kirga faduwa to hakuri zaki ki gane Allah ne yace ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون الله يجي ولا نبل وأنكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات الله يجي زام جرب باي ده مزام جرب أسو ده وانا أبو نس أولو يوغا نيجيريا كواس أولي شيك كوا كوا نبايا تكينس أولو أنا نيجيريا كوا وانا تكينس أولو إذا كنا تفيا إن كونتا كونتا إن كذا وجدا كونتا إن تاشي تاشي ko yaushe da cikin bala'i ake ko babu mai iya tsare ka ko akwai mai iya tsare ɗan Najeriya shi ma jami'in tsaron a cikin tsoro yake a cikin me yake a cikin tsoro yake na taba faɗa muku wani abu da ya faru an san tattabara an san tattabara wani wurin suna ce mata baru to tattabara wayan tsiya ne da ita yanzu idan kika dauki tattabara daga wata anguwa a nan cikin garin birnin Kebbi kika taho da ita nan to idan kika sake ta za ta iya gane hanyar da aka biyo da ita za ta iya komawa to idan zaka dauko tantabara daga anguwa zuwa anguwa in baka so ta gudu ta koma sa ta cikin kwali ka rufe ba ta ganin gaban ta ka kife ta a cikin kwali kai ta shan kwana ba ta san ta ina ake shan kwana ba to nan ne in ka kawo ta ba za ta iya komawa ba wani yaro ya dauko tantabara a cikin kwali sai ya zo ya samu jami'an tsaro ana zazzare ido ana muzurai aka daka masa tsawa kai me a cikin wannan kwali yaro ya shiru aka ce bude mu ga me a ciki sai yaro ya fara kuka kai yaro daga an ce ka bude kwali sai ka fara kuka yaro ya ce in na bude zai tashi in ya bude zai me obisa ya kalle oga ya ce yaron nan waya ce in ya bude kwali nan zai tashi oga ya ce kai kuma da rashin hankali kake tsaye a wurin baka yi gaba da gudu ba kamin ai haka jami'an tsaro sun fita da gudu aka bar yaro shi kadai tantabara ta kore su kenan akwai mai iya tsare ka ba mai iya tsare ka sai wa sai Allah Allah ya ce zai jarabe mu da tsoro Allah ka ba mu ikon cin wannan jarabawa waljo da yunwa akwai gidaje da yawa hakuri ake yi abincin sa uku a rana ma ba ko ina ake samu ba haka dai ko ba haka bane idan irin wannan ya faru uwar gida ki gane daga Allah ne ki yi hakuri ki karfafa masa gwiwa kada ki tada masa hankali saboda an shiga talauci a cikin gida akwai matar da in kaga tana fara a cikin gida miji ya biya mata bukatar ta duniya irin zarin da take so ya siya mata a ran ne zaka ga dariya har da shewa tana ba ni biyar in baka goma saboda ya siya mata turmi a tamfanin naira 27,000 in kaga tana dariya sarkar zinariya ya kawo mata in kaga ana murmushi wani sabon zanin gado ya siyo mata in kaga ana murmushi wasu takalma designing da wata jaka Gucci sune ya to akwai ran da zata goce abin ya gagara samuwa abin da ake bukata in an kawo zabi a cikin gida ki gode in ba zabi sai ka fi zabuwa ki gode duk halin da aka samu kai abin da ake so ki dogara ga Allah ki gane jarabawa ce da Allah yake kawo yau da gobe idan baki da wannan hakurin an rinka samun matsala da ke kuma in baki sa a bar rayuwa a gidan miji sai ta gagare ki Allah ka gafarta mana wannan shine bi shay'in min al-khawfi wal-ju wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat Allah yace zamu jarabe ku da tauyewar dukiya kaga mai gida da arziki amma arziki yazo ya kare ai ta kokuwa da masara ga katan gida ga katan gate ga wata tsohuwar akori kura da tsohuwar pickup amma fa yanzu abin sai hakuri saboda abubuwa sun kare sun juya na'am
gona ai ambaliyar ruwa ko farin dango ta lalace a shiga matsala, Allah yace duk wannan zan jarrabe ku da shi. Amma sai Allah yace wa bashirus sabirin, lai akwai lokacin da za a rasa, wata ran mijinki ne zai rasu, wata ran danki ne zai rasu. Idan ya rasu me ake bukata ki? Ki yi hakuri. Akwai matar da idan danta aka ce ya rasu, to kwalliya mata daina daga ranin sai kace me ta kaba. Wai saboda menene? Wai ita an mata mutuwa, ta rinka ihu, tana kururuwa. Akwai matar da idan mijin ya mutu, ta rinka ihu, ita ake cewa wato ainihin na'iha, mai kuka da kururuwar mutuwa. Irin wannan matar la'ananniya ce a wajen Allah madaukakin sarki. Abinda zai baka haushi, watakila sanda mijin yake da rai ba irin shegantakar da bata mashi, ba tsiyar da bata mashi ba. Wai sai yanzu da ya mutu, ya tafi kabari, yanzu ne soyayya ta tashi. Wannan dabi'a ce ta matan zamanin jahiliya. Ya ku matan ahlus sunna, wannan ba dabi'ar ku bace. Matan zamanin jahiliya idan aka mata mutuwa, sai ta buga invitation na gayyata a zo ai kuka. Yadda ake raba invitation na gayyata biki, haka za ta raba a cikin gari. Kawaye da ƴan uwa da dangi a taru a cika gida, a dafa shinkafa, kapsa da faduka. Kowace sai ta ci ta koshi, ta samu ri, ta zauna, ta baje, a ce an shirya, a ce an shirya. On your marks, ready, go, sai a fara bada kururuwa da ihu a cikin gidan. Wannan ita ce ɗabi'a mata a zamanin me jahiliya. Wata ta aiko ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, a zamanin jahiliya na taba gayyatar mata sun taya ni kukan mutuwa, to gashi na musulunta. Wata mata an mata mutuwa, ta gayyace ni cewa in je in taya ta wannan kuka, yaya in ansa invitation din domin in rama mata ko kada in ansa? Manzon Allah ya ce ki riga kin musulunta, a musulunci babu ihu da kururuwar mutuwa. Wallahi duk sanda ne wannan magana, akwai wata baiwar Allah sai na mata addu'a. Alar ma a cikin garin Kano, a can wajen tudun Murtala, wani bawan Allah shine shugaban majalisi dake gogorwa, Allah ya masa rasuwa. Muka je janaiza, muna zaune a kofar gida, baiwar Allah nan ita taya gawar mijinta wanka, suna ne mace ta wanke mijinta idan Allah ya masa rasuwa. Ke yan mai gidan ya mutu, sanda yake da rai soyayya kaman tana zuba, amma in ya mutu ba za ki iya kwana ɗakin da yake ciki ba. In an ce ki kwana ɗakin ta, sai tare da gawar. Allah ya sauka, ya tashi da tsakar dare ya shake ni. Wanda ya mutu ya taba tashi ya shake wani? Matan nan ita ta yi wa mijinta wanka, ta sa masa likafa, ni malama ce ta yi karatu. Sanda aka ɗauko gawar za a fiddo mana da ita waje mu yi sallar jana'iza, mata da ƴan uwa sai suka sa kururuwa, wayyo Allah mun shiga uku. Wallahi matan nan take ta miƙe ta fara wa'azi, daga kofar gida muna jinta tana wa'azi, tana ku ji tsoron Allah. Wannan kukan da kuke Allah ya hana, kuma ba taimakon mai gida kuka yi ba. Idan kuna so ku nuna masa kauna, kuna so ku masa gwaninta, addu'a za ku masa ku ce Allah ka ji kan baban Sufyan. Wallahi daga waje muna ji muryar ta tana musu wa'azi. Wannan ita ce sunna. Wata sai ta gama yi wa mijin tsiya, bayan ta ya mutu kuma, wai sai a lokacin ne za ta gwada masa kauna da soyayya. Allah ka gafarta mana. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa bashirus sabirin, kai wa masu hakuri albishir, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su wane ne masu hakuri? Allazina idza asabarhum musiba, su ne waɗanda idan musifa ta same su, wani abin da ba su so ya shafe su, me za su yi? Kalu sai su ce inna lillah, lalle mu ga Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma lalle mu ga Allah za mu koma. Duk wanda musifa ta same shi wannan addu'a, sai Allah ya canja masa da mafi alkhairi. Ki karanta Allahumma ajurni fi musibati wa khlifni khairan minha, ya Allah ka bar lada a cikin musibar da ka jarrabe ni da ita, kuma ya Allah ka maye min gurbinta da abin da yafi alkhairi. Idan kika yi wannan addu'a, sai Allah ya karba miki. Ita Ummu Salma ta yi bayan mutuwar Abu Salma, ita kadai ta yi wannan addu'a. Bayan ta yi addu'a, ta ce to miji irin Abu Salma kai ina za a same shi? Amma tunda annabi ne ya faɗi hadisi, na yadda na yi imani. Wannan baiwar Allah tana gama idda, sai ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aiko a gaya mata yana santa da aure, zai aure ta. Ta fito daga gidan sahabi, ta tare gidan annabi, gaba ta ci ko baya ta ci tsakanin ku da Allah. Promotion ta samu ko demotion, duk musiba in ta same ki, abinda zaki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hausawa suka ce a cikin ku da ake washi. Da Allah mata, bari in tambaye ku, kishiya me kuka dauke ta, alheri ko musiba? Ba ku ansa ba, tsakanin ku da Allah na tambaye ku, kishiya me kuka dauke ta, alheri kuka dauke ta ko musiba? Ikhtalafa al-ulama, malamai su yi sabani.
wata tace alheri wata tace wallahi ba alheri ba to wace ta dauki kishi ya alheri a saurara wace ta dauki kishi ya alheri idan za a yi miki kishiya dama kin dauki kishi ya alheri zaki tada hankalinki akwai bala'i akwai kunar bakin wake akwai hada fuska akwai kulle kulle akwai shiga gidan boka saboda za a miki kishiya dama alkhairi ne Allah ya kawo ta lafiya Allah ya zo da mu lafiya to akwai wacce imanin ta bai kai karfin imanin wannan ba imanin ta bai kai me ba bai kai karfin imanin wannan ba ita abinda ta dauki kishiya shine musiba ce to idan kin dauki kishiya musiba ce to ki abinda Allah ya fada idan za a miki amarya mai gida yace to yar uwaye Allah madaukin sarki ya buda mun kofofinsa na samu wata yarinya na tsatsiya mai hankali makarantar Qur'ani kuma baki ganta ba wallahi kyakkyawa da ita kuma naga ina son ta kuma na shiga cikin harkar to a taya mu addu'a Allah ta'ala ya sa a dace to tunda kin dauki kishiya musiba ce sai kice to naji mai gida yana tashi a cikin zuciyarki sai ki ƙara fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu kina neman Allah ya shigo miki a cikin harkar Allah ya zaba miki abin da kine menene shine alkhairi ran da aka ce an daura aure amarya za ta tare kada kin ji karan motar masu sauki amarya ki ce shikenan ta tabbata ni kuma na shiga bala'i akwai wacce tace wallahi daga jin karan motar nan an sauke ta na san bala'i ya shigo gidan nan to idan ma kin dauke ta musifa ce me ya kamata ki yi allazina iza asabarhum musibatun me za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to ki rike inna lillahi wa inna ilaihi raji'un an zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba Allah zai bari ta cutar da ke Allah zai bari wani bala'in ta same ki babu abin da zai same ki Allah zai tsare ki a cikin ikonsa bari in ba ku labari da dumi-dumin sa abin da ya faru a cikin garin Kano kwanan nan a wannan satin da muke ciki Dr. Abdullah Saleh Pakistan ya kira shugaban kungiya na kasa yake gaya masa yace ka ji abin da ya faru don Allah ya gaya Malam Kabiru kun san me yake faruwa ƴan sanda da daddare sai suka ga wata mota tana tafiya da tsakar dare wajen karfe 2 zuwa karfe 3 sai suka ji basu yadda da motar ba sai suka kashe fitilan motar su ya zama suna bin motar daga nesa amma motar bata san ana binta ba sai suka ga motar ta yi parking a gefen wani gida sai su kuma sai suka yi parking sai suka ga mutane sun fito daga cikin motar da bindigogi a hannunsu bindigogi AK-47 sun zagaya sun haura sun shiga wani katon gida wani babban gida mai kyau suna ganin haka dama sun yi signal cewa a tanada musu dakarun ƴan sanda da bindigogi a kusa saboda haka suka ce maza su zo ana zuwa sai aka zagaye gidan kuma cikin taimakon Allah aka kama waɗannan ƴan ta'adda da ransu kamin su samu damar yin ta'addanci aka zo da su aka fara bincike kun san menene sakamakon binciken ku ce Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar da aka zo bincike sai aka samu ashe haya killers ne ƴan ta'adda ne wanda ake dauko haya su zo su kashe wanda ba a so kun san waye dauko haya su zo su kashe wannan mutumi matar mutumin ce ta dauko haya su zo su kashe mai gidan kun san dalili zai daura aure a wannan satin zai yi amarya ta bi duk hanya da za ta bi ta hana auren ya gagara sai ta ga abin da za ta yi a mata hanya a hada ta da ƴan ta'adda da za su zo su kashe mai gidan yadda auren ba zai yiwu ba ita kuma ta gaje dukiyarsa ta ci gaba da cin karanta ba babbaka a wannan satin mata ku ji sharrin kishi ku ji bala'in kishi ya kai ga ita da kanta da a ce sun samu nasara sun kashe shi za a gane ita ce da matsiya ciya za ta rinka rusa kuka tana na bani na lalace Allah ka shi kan alhaji sai Allah ya tona mata asiri mata bala'in kishi naku a jihar Adamawa cikin watan azumi mun je tafsiri a cikin watan Ramadan wata mai albarka wata mai daraja watan da Qur'ani ya ambace shi wata kishiya ta samu kishiya ta tana bacci ta duma mata wuka a ciki kishiyar da tsohon ciki da ita da jaririn duka suka mutu ta gudu
amma jami'an tsaro sun kamo ta ta soki cikin kishiyarta da huka da kanta saboda bakin kishi a nan jihar Kebbi ba wani wuri ba an samu kishiyar da ta sanyawa kishiyar ta maganin bera a abinci wayanda suke da labarin suna da labarin a nan jihar Kebbi karshe da kishiyar da kanwarta suka ci abinci duk suka mutu kamin gari ya waye da aka je aka yi test aka samu poison ne sai aka samu abincin da suka ci ne kuma bincike ya tabbatar da kishiyar ce ta saka akwai wace za a yi mata amarya ta shiga bokaye a nan jihar Kebbi karshe boka yace in kina so a hana auren nan sai in za a yi babban aiki me babban aiki ya mata bayani tace ta amince dama ba wani abu ne babban aikin bai ci gaba da zina da ita boka ya ta zina da ita mata aure kaza ma tana zina da boka kaza mi wanda bai brush bai goge hakora bai wanki bai shafa turare wandan sa yayi spring bakin boka mai huda da bakakken aljanu dan wuta original wai amma shi yake zina da ita da matar aure kusan bala'in da ya faru ashe yana da cutar kanjamau ta dai bawa kanta me da Allah ya taimaki mijin tunda aka fara wannan rigimar zai kara mata ta kaurace masa bata yadda ya kwanta da ita ashe Allah da ya tsallakar da shi da Allah ya tashi mata tona mata asiri ita da kanta tace ita bata yadda da amarya da za a auro ba ai amaren zamani ba su da kamun kai sai an je asibiti an yi test an tabbatar bata da kanjamau da ta matsa lamba mijin yayye ta ki mijin yace aje aka je da amarya aka gwada jinin ta aka samu lafiyar ta kalau sai likita yace to ai ta ma uwar gida a gwada ta mijin yace a gwada ta ba ta tsammani akwai matsala ana jan jinin ta ana dubawa sai aka ga HIV positive ya za a yi mai gida hankalin sa ya tashi yace shi ba masa aka masa aka samu jinin sa lafiya kalau ba abin da ya same shi jami'an tsaro suka rike ta aka ci gaba da bincike karshe da ta ga bala'i ta yi bayani aka je aka kamo boka ana yin test wa boka aka samu HIV chronic har ya fara yan kuraje dan tari saura ya karisa lahira kawai da Allah idan kai ne angon wannan kai ne mijin wannan mata zaka zauna da ita ko sai me ya faru mai gidan ya ce wa alkali ya lagabar ta malam ya ake sakin suna a musulunci alkali ya ce ka sake ta saki daya ba bakar magana kuma ka bata ta idda a gidanka mutumin ya ce alkali naji wannan to shi kuma sakin bidiya shi kuma ya ake yin shi ya kai tambayar sakin bidiya ya ce domin akwai bukatar mu dandana bidiyan nan a yau kun ga ta rasa mijin gaba daya ta rasa lafiya ta rasa rayuwa saboda me saboda bakin kishi da dama daga cikin ku sun zama kwastomomin bokaye mun muku wa'azi amma ba ku ji yanzu abin da ya saurara mu fara yi muku addu'a ya Allah duk wacce ba ta san kishiya to Allah ka bata yaya mata guda 12 yaya mata guda nawa ku ce amin duk wacce ba ta so a mata kishiya ya Allah ka bata yaya mata 12 kuma duk samarin anguwarsu kowa yana da mata kuma su ma matansu sun ce ba su yadda a ƙara ba in ga yaya mata guda 12 nan a tukunya za ta sa ta dafa su koya za ta yi da su sai ayi magana ta rinka zazzara ido to ai ba kishi yace damuwa ba halinta ne ba a sani ba ke da za a auro ki an san halinki ba ta kife aka rungumi kaddara aka auro ki ba sai yanzu da za a auro ta ne ki zo kina wani kinbibi kina wani gyatsine kina wani yakana baki to you don't know what you are doing ba ku gani samari sai kashe su ake yi yanzu a Najeriya daga hawan wannan mai kalmasasshiyar hulan zuwa yau samari guda nawa aka kashe saurayi 1000 nawa aka kashe su ake bari ba mata ake bari ba a zo gari ki je garin ba ma babu saurayi ko kwara ɗaya ko an kashe shi yana lahira ko ya gudu ya bar gari ki je Goza ba saurayi ko kwara ɗaya ko an kashe shi ko ya bar gari ki je garin Maiduguri ki ce kina so ki samo saurayi kwara ɗaya kiga aikin da ya same ki an ta kashe su to ya kike so ayi saboda ke ce muguwa an kashe samari an ban mata ba su da mazaje dan ke ce muguwa mijin ke yana da kofar da zai karo amma ke ba ke da ba sai nake zauna ke kadai saurin me kike yi kin kusa ki mutu ki tafi kabari inda zaki zauna ke kadai saboda shekara 1000 gaugawa me kike yi ba ki zauna ke kadai ba
yadda na zauna cikin uwata ni kare billahi lazi ba wanda zai shigo da ita Allah ya kai ki kabari ki zauna ke kare kamar yadda kika zauna cikin cikin uwarki ke kare ti ya kuke so ai da su matan da ba su da mazajin su ne kuke so su yi wa zai dauki nauyin su wa zai lura da su kai shikenan tunda kin samu kai kira da mijin kowace dubu layin da za ta shiga gari zawarawa ta ko ina kaje manyan birane anguwa da ka samu bazawara 3000 an kashe mazajin ya zai da su ku je sansarin gudun ɗan hijira duk sansarin da kaje ka samu mace 1000 1700 an kashe mijin bata san inda za ta sakanta ba gada ɗaya ko ɗabi wa zai aure ta ba dole wanda yake da mata ne zai karo ba kai shike ne kawai dan baki da matsala sai wani babbajewa kike yi ya Allah duk wacce bata san kishi ya Allah ka bata o ba za ku ce amin ba Ya Allah duk wacce bata ce amin ba a satin nan ka sa mata amarya guda uku ita kadai ce. Ya Allah duk wacce bata ce amin ba Allah ka sa a fara da ita. Amma in Allah zai baku Allah ya baki kishi ya ahlus sunna. Allah ya baki ta kwarai bai ma zuwa gidan boka ba. Allah ya baki ta kwarai ba mai yi wa miji sharri ba. Ba mai yi wa wato aboki ya zama sharri ba. Ba mai yi wa aboki kishi ya wato aboki ya zama kafar angulu ba. Ba mai zalunta da cutar da ƴaƴan kishi ya ba. Idan Allah zai baki Allah ya baki ta kwarai wacce za a hada kai a zauna a tarbiyanci gida a tafi aljanna a ranar tashin alkiyama marasa lafiya a cikin ku Allah ya ba su lafiya mazajen ku Allah ya kara musu albarka ango Allah ya sawa amaryarka albarka amarya Allah ya sawa angon ki albarka Allah ya zaunar da ku lafiya Allah ya sa yadda muka gan ku haka mu gan ku a aljanna Allah ya ba ku zuriya tayyiba ƴaƴa da za su tashi su amfani islam alhaji sahabi da ka hada wannan alkhairi Allah ya saka maka da alkhairi Allah ya maka tukuici da gidan aljanna ku da kuka zo kuka sha rana amma kuka yi hakuri da zafi kuka yi hakuri da lullubi kuka yi hakuri da hijabi ya Allah ka tsare su daga shiga wutar jahannama ranar tashi alkiyama ya Allah yadda suka yi hakuri da rana da zafi a wajen wa'azi ya Allah ka tsare su da zafin wutar jahannama ranar tashi alkiyama Allah ya sa ku da mazajin ku gaba ɗaya ku tafi aljanna wacce take rigima da mijin Allah ya daidaita su wai rigima da kishi ya Allah ka sulhunta su wacce danta ba lafiya ko ita ko miji Allah ka ba su lafiya wacce yaron ya fandare tare sai yadda za ta yi da shi Allah ya shiryar mata wanda mijin ke neman mata a waje ya Allah gyara mata shi kamin ya dauko mata cutar kanjamau Allah wadda take fama da talauci Allah ka azurta su wacce gidan haya suke Allah ka ba su nasu da kansu kai kuma in ya gina ki farin ciki kar ki ce to ba gidan haya ba gidan ne matsala ba yanzu da hankali na a kwance na san ba za ka yi mata biyu a gidan haya ba to yanzu ga dakuna barkatai kana iya cewa za ka karo Allah ya sa ya karo سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك ولو انهم فعلوا ما يؤذون به لكان خيرا لهم ولو انهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم واشد تثبيتا واذا لاتيناهم من لدنا اجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله كبير هارون غومبي tare da alramma ahmad ibrahim suleiman kano allah isaka muku da alkhairi kuma anan in allah ya so muka zo karshen wannan program na yau duk da yake akwai tambaya kwaya daya da wata baiwa Allah ta rubuto balan agarabaka Allah wata baiwa Allah take tambaya wai za ta yi mijin ta wanki ta dauki kayan shi gurin wanki ko ta lalaba su taje kudi kuma sai ta kashe kudin wai me hukuncin ta alarama zo ka bata aya ko ba sai an karanta aya ba alarama ya karanta وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلدوا عملا وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلقوا عملا صالحا وآخر سيئا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم الله مدوكي سركي يسي وآخرون أكوي ودن دائي اعترفوا بذنوبهم سنين ليفي amma ba su boye ba sai suka yi me sai suka yi itirafin laifin su to abinda zaki ki samu mai gida ki itirafin laifin ki mai gida eh rannan ba na maka wanki na goge kana ta zunduma mun addu'a ba yace eh kace to wallahi akwai abin da ya faru
na laluba wajen wankin nan sai na dan samu wani dumusaka a ciki to baka kusa ni kuma sai na dan sarrafa to sai na ga bai kamata ba ya kamata in gaya maka don Allah a yafe a gafarta idan miji mutumin kirki ne zai yafe ko ba zai yafe ba saboda ta yi itirafi domin ai ba laifi kare ta aikata ba kaladu amalan salihan wa akara sayya ta yi misli aiki mai kyau kuma sai ta dan surka da mara kyau ko ba abinda sai ba kenan shi ne qur'ani yace kaladu amalan salihan wa akara sayyan menene amalan salihan da tayi da tayi mai gida wanki wace har za ta yi wa mai gida wanki tayi amalan salihan ko ba tayi ba to kuma sai ta dan aikata wani dan muku-muku shi ne da ta dan tsintuwa a ciki maimakon ta sanar sai ta kashe to wannan kuma sayyan ne to asallahu an yatuba alaihim ana fata Allah ya gafarta mata ta je ta yi itirafi wajen mai gida to Allah madaukin sarki zai gafarta mata inna Allah ghafurur rahim lalle Allah mai gafara ne mai jin kai assalamu alaikum warahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh akarmakallahu Allah ya saka da alkhairi kamar yadda na ambata wannan shine karshen wannan program na yau in Allah tabaraka taala ya kai mu bayan sallar isha a yau mallam yana cikin garin Jega domin yin wa'azi kamar yadda aka yi jiya wanda Allah ba ikon zuwa muna gayyata ko afwajan afwaja subhanakallahu wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaikum wa rahmatullahi kafin rufewa zan gayyaci Malam Arama Ahmad Suleiman ya rufe mana da addu'a kuma addu'a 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 kuma addu'a na'am kuma sallaita ala ibrahim wa ali ibrahim mubarak ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ali ibrahim innaka hamidum majid Allah ka kawo mana dukkan alkhairi ka kade mana dukkan sharri ka samu gama da duniya lafiya Allah ka biya mana bukatun alkhairin da muke roƙonka bukatun alkhairin da mu roke ka ba Allah ka haramta mana sharrin da muke neman tsarin ka ya Allah ka tsare mu sharrin da mu ne bazarin ka ba Allah ka same mu da shi Allah kai mana albarka kai wa iyalin mu albarka kai wa zuriyar mu albarka ka ba mu ilimi da arziki mai amfani ka amfanar da mu da al'umma abinda ka ba mu Allah muna roƙonka ka kawo albarka mai yawa a wannan aure ka zaunar da su lafiya ka ba su zuriya tayyiba Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar musamman arewacin Najeriya laifuffukan da muka maka waɗanda saboda su ka jarrabe mu da halin da muke ciki Allah ka yafe mana kuma ka yaye mana ya Allah muna roƙonka dukkan mu nan bayinka ne kowa na da bukata zuwa gare ka kuma ka san bukatar kowa kana iya biyan bukatar kowa don kana da abin biyan bukatar kowa in wani abu ne da muke da tsoro muke tsoron sa babu abin da yafi karfin ka Allah ka ije mana shi in ko wani abu ne da muke so babu abin da baka da shi kuma baka da rowa Allah ka ba mu Allah muna roƙonka muna tawassuli da alqur'ani wannan bawan Allah Malam Muhammad al-Kabiru Allah ka ƙara wa ilimin sa albarka Allah ka tsare mana shi ka tsare mana lafiyar sa ka zaunar da shi lafiya cikin iyalin sa ka zaunar da shi lafiya da zurriyar sa ka zaunar da shi lafiya da malaman sa har da mu ma almajiran sa ka zaunar da shi lafiya tare da dukkan abokan hulɗar sa Allah ka tsare mana shi dukkan inda ya tafi ya dawo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت عليك توكلنا وأنت رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم إنا نعوذ بك من شر نفوسنا وشر الشيطان ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربنا على صراط مستقيم
يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث أصلح لنا شؤوننا ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم يا مؤنس كل وحيد ويا صاحب كل فريد ويا قريبا غير بعيد ويا غالبا غير مغلوب يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام ارفع عنا من البلاء ما لا يرفع غيرك يا رب العالمين ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد.